Barkanku da zuwa tashar Action Hausa Series, a inda muke kawo muku tarihin ƙasar Hausa, loko da saƙuna, gidan sarauta da gidan malamai da gidan dagatai da gidan masu unguwanni da dai sauransu da wasu mutane na musamman na jihar Kano, inda za mu rinka fito muku da tarihin ya akai kaza ya akai kaza, da yanda shigar malam Bahaushe take, da irin yanda a wancan lokacin aka fara yin kunnuwa biyu, meye dalili, meye kunnuwa biyun suke nufi, duk za mu rinka fito muku da shi a cikin irin wannan tarihi da muke bayarwa. Me yasa ake saka amawali, menene dalili da dai sauransu, me yasa in sarki zai tashi ake karewa, duk irin wayannan dalilan duk za mu fito muku da shi. Kasancewar ana cewa ba a yin sarki biyu, mu kuma Kano mun ga an yi sarki har guda biyun a lokaci ɗaya, duk za mu kawo muku, za ku ji dalili. Ku biyo mu a wannan channel namu na Action Hausa Series, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta dinka sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. A wancan lokacin mun tsaya a ƙofar Adama, wacce ake kiranta da ƙofar Dagaci, daga bisani kuma ake kiranta da ƙofar Wambai. Da farko dai Usman Gijima su dan warisi jikan Bagauda ya fara yin ginin ganuwa ne, inda ya fara yin ƙofofi. Ƙofar da ya fara yi dai ita ce Kansakali, daga bisani ya yi ƙofar Waika, sai ya yi ƙofar Dankwai wacce ake kiranta a yanzu da ƙofar Dawanau. Bayan ƙofar Dawanau ne kuma sai aka yi ƙofar Lunkui wacce ake kiranta da ƙofar Ruwa a yanzu, sannan aka yi ƙofar Mazugal wacce tun da har yanzu sunanta Mazugal, sai kuma aka zo inda aka yi ƙofar Wambai. A wannan karan kuma mun zo ƙofar Hanga ne. Ita dai ƙofar Hanga an ci gaba da gininta ne a daidai wannan lokacin, wato sarkin Kano Usman Gijima su bayan harkokin mulki sun bar yawa, kuma ga harkar ginin ganuwa ana yi, ana mai da Kano ta zama birni, don haka ya ɗibo 'ya'yansa inda ya sa su a mukamai wato guda biyu, da Amuru da Amiru, 'ya'yan nasa guda biyu, inda kuma ya ɗauko ɗayan ƙaninsu wanda yake Yusa, inda ya bashi wato rikon aikin wato makama. Kasancewar shi Yusa shine makama na farko a jihar Kano wanda aka fara samun sarautar makama, wato mai kamawa sarki aiki kenan, shine asalin wannan sarauta ta makama, inda ya bashi wato aikin gine-gine da kuma aikin ganuwa, inda shi kuma Yusa bai yi wata ba, inda ya fara aikin gine-ginen, inda aka ci gaba da aikin ginin ganuwa. Aikin ginin ganuwa dai ya nausa ya yi kudu, inda ake ta ginin ganuwar, ana ɗibo ƙasa ana kwabawa, ana yin zankwai da kuma wato a matattakala wacce ake harbin abokan gaba ta cikin gari. Daga wajen gari kuma akan yi wawa keken rami ne wanda mutum bai isa ya haura ba, kuma ƙofar an sa mata ƙyauri, saboda haka ga maharba mutum ma ba zai ƙaraso wajen ba. Haka dai ake irin wannan abubuwa a wancan lokacin. Don haka Yusa ya ci gaba da aikin ginin ganuwar, ana yi ana tafiye, inda aka nausa aka yi kudu. Bayan an ɗan yi tafiya ne, inda aka zo daidai wato inda gidan wato Alhaji Sani Hanga yake a yanzu, inda a nan ne aka yada zango, kasancewar wato kwarin ma inda ƙofar take yana nan har yanzu, saboda haka inda Yusa ya tsaya ya ce a nan gurin za a fitar da wato ƙofar gari, inda ba wahala kuwa ma'aikata suka rinka wake-wake suna fitar da ƙofar gari. Aka gina ƙofar gari ta kicif, aka kawo ƙyaure daga wato gidan sarauta aka saka wa wannan ƙofa. Bayan an saka wa wannan ƙofa ne aka wato sarkin Kano wato makaman Kano Yusa ya aika aka gaiwa da mahaifinsa cewar an gama da wato wannan ƙofa ta Hanga, ya zo ya gani. Sarkin Kano Usman Gijima su dan warisi jikan Bagauda, inda ya hawo jakinsa kuma ya zo ya gani, ya ce tabbas wannan yayi, inda aka saka ƙyauren ƙarfen mai kyau kuma ya zauna das, ya ce sunan wannan ƙofa ita ce Hanga. Shi ma ya ƙwaƙwalo irin wannan ne saboda kar a manta da wa'annan mutanen da suke da ɗimbin tarihi a Kano. Gaya muku cewar Hanga ita ce ta auri Adama, Hanga 'yar Gagiwa kenan.
shi kuma Adama ɗan Buzame ne. Dukkansu dai in ka haɗa su jikokin Dala ne, kasancewa sun samu haihuwa da yawa inda suka hayayyafa kuma suka tara zuri'a. A cikin zuri'ar tasu ne suka harhaɗa aure inda kuma suka rinka tasar jama'a daban-daban, kasancewar suna da ɗimbin yawa. Wannan shine yanda harkar ginin ganuwar ya kasance a wannan lokacin a wannan kofa ta Hanga. A yanzu dai babu kofar Hanga, sai dai yana nan a kwarin wato Hanga ɗin kusa da gidan Alhaji Sani Hanga. Wannan shine yanda aka yi gini. Dalilin sawa wannan kofar wato Hanga. Kofar Hanga dai a yanzu ba ta nan. Hanga tun daga bakin rafin Jakara daidai arewa da yan awaki ya yiwo kudu da ta yiwo kudu ta daidai Oriya Sinima zuwa sararin masallacin Idi a yanzu, yamma da rafin Gogau, ya yi yamma da asibitin birni da Zango har zuwa kofar Hanga. Waɗannan su ne gonakin mutanen Sheme. Daga nan aka ci gaba da ginin ganuwa inda gonakin suka rinka zagayawa har bayan sun wuce gonakin Sheme inda suka rinka shiga, aka rinka kutsawa ta gwalalo mai zurfi wanda ake haƙawa ya biyo ta tsakiyar gonakin mutanen Gazargawa. Daga nan ginin ganuwa ya gaba, wato dai shi ginin ganuwar ya yi kudu. Shugaban wannan aikin a wannan lokacin dai shine Yusa, wato makama na farko, wato ɗan Usman Giji Masu ɗan Warisi, wato Yusa. Wannan tarihi da yana zuwa muku ne a wannan tasha tamu ta Action Hausa Series, wanda zai dinka zuwa a koda yaushe. Ku dai ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Za mu dinga kawo wayannan tarihika ne saboda mutum ya san waye shi Malam Bahaushe. In kana tutiyar kai Bahaushe ne to baka san waye kai ba, to ana nan da damuwa a ciki. Amma dai ka san waye kai shine ba za a layance ma komai ba. Wannan ta sa muka shiga muka fita inda muke kwakulo irin wayannan tarihai dan dai mutane su amfana. Mutane da dama duk muna jin sakonninku inda kuke godiya da irin wannan tarihi da muke kwakulowa, kuma kuke bibiyan mu da irin yanda wasu suke yin tambayoyi. Za mu rinka dan bada wato amsar daidai yanda ya sauwaka a lokaci daban-daban, saboda kasancewar akwai abubuwa da yawa. Wani wanda ya yi tambaya daga wato Sokoto inda yake cewa ina ne tsakiyar Kano. A wancan lokacin dai tsakiyar Kano ita ce gidan Makama. To a yanzu kuma da gari ya faɗaɗa ya canja tsari, ba a san takamaimai ina ne tsakiyar Kano ba, sai dai in bincike ya kai mu gurin. Saboda haka mutane da dama suna yin tambayoyi, amma za mu rinka kawo irin haka dai daban-daban. Wannan dai ita ce amsar wancan a wancan lokacin dai tsakiyar Kano ita ce gidan Makama. Muna muku fatan alkhairi. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action.